kawai abin da mutum zai sai zira wa ikon Allah ido, shi kadai ne zai aiki a nan. Me yasa? Zan faɗi dalilai guda biyu. Na farko dai, shi kansa menene ya kawo ya ba da ƙofar har mutane suke ta kai kawo akan wannan takaddacin Malam Jabbarin ne ya rubuta ta ko ba shi ba ne, anya waɗannan kalmominsa ne ko ba kalmominsa ba ne? Me ya kawo wannan? Abin da ya kawo shi ne abin da masu azancin magana da Hausa suke cewa sai bango ya tsage kadangare ke samu wurin shiga. To amma nan magana nake yi akan rashin nizami. Rashin nizami asali shine ya jawo wannan lamari. Wani irin rashin nizami? Shine shi malam da kansa, Malam Jabbar, da cibiyarsa ta Ashabul Kafi, tun daga sanda aka fara ta har zuwa wannan halin da ake ciki a yau, tana gine ne gini irin wanda wato za a ce irin yadda ake gina lamura kamar shekara 200 shekara 300 baya, shekarun da larurori na sauyin zamani ba su zo ba. To za ka yi abinka kawai kara zube saboda babu wata larura ta zamani wacce take wajabta an samu kwaskwarima cikin lamura da yin haƙuri a miƙawa yanayin zamani wuya don abin da za ka yi ɗin zamani ya fahimce shi. Sai zama ba shekara 200 baya muke ba shekara 300 baya muke ba ma shekara 50 baya muke ba, shekarun da muke cikinsu ne yanzu. Amma tafiyar tsarin ita Ashabul Kafin da kuma yadda malam yake tafi da lamura daidai da shekaru 200 zuwa 300 baya ne. Misali ɗaya kawai zan bayar, sauran wanda ya so zai iya faɗaɗawa ya fahimta. Ina nufin dalilin da zan bayar shi ne ya ba da kafar da har ma duniya take cece ku ce shin takardar nan tasa ce ko ba tasa ba, ya aka yi ake. Kun sani a kujerar da Malam Jabbar Allah ya ajiye shi ga mutane irinmu, kujera ce wacce Allah ya zaɓa, girmanta ya fi na sarkin garinsu. Girman kujerar da darajarta da amfaninta da faɗin mu'amalarta da duniya ya fi ƙarfin kujerar sarkin garinsu, ya fi ƙarfin kujerar sarakunan ƙasar Hausa kafataninsu, ya fi ƙarfin kujerar gwamnonin ƙasar Hausa gaba ɗayansu, ya fi ƙarfinsu gaba ɗaya kujerar, girmanta, mu'amalarta da amfaninta. Ma Allah da zaɓinsa shi ya zaɓa ya ba shi wannan. Ka san haka ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba, wannan lamarin haka yake. Amma ka samu waɗanda na ambata waɗanda kujerunsu ba su kai daraja kujerar da Allah ya ajiye Malam Jabbar ba. Amma ka samu kai ka san cewa sarkin garinku in za a yi magana da sunan fadarsa za ka ji cewa akwai mutumin da ake kira spokesperson, jami'i na hulɗa da jama'a na wannan masarauta, ko kuma babban magatakardar wannan masarauta. Shi kansa sarkin yana da magatakardarsa personal da suke ce masa, sannan yana da spokesperson ɗin shi, magatakarda daban, bututunka daban, ma'ana wanda yake magana da yawunka daban. Bututun masarauta daban, magatakardarta daban, guda 4 ne. Sarki yana da nasa personal secretary din, sannan yana da personal bututunsa, sannan ita masarautar tana da tata. Waɗannan kujerun da ba su kai daraja na Malam Jabbar ba, a hakika ga wanda yake mai hankali. Haka gwamna yake da shi,
gwamnatin tana da spokesperson, shi gwamnan ɗin yana da spokesperson ɗin shi. Abin nufi shi wannan spokesperson na sarki shi kaɗai ne in aka ji magana ya ce daga bakin sarki take, ba wanda yake kokonto, saboda shi ne bututun sarki. Saboda duk sanda aka ji magana daga wurinsa ba wanda yake kai kawo, ya san wannan magana ta ce ta sarki ce. Duk sanda ya fidda magana a rubuce ya saki, za a ga sa hannunsa, za a ga sa hannun sarki, ba wanda yake kokonto, saboda shi ne bututun sarki. Wannan nizami jama'a ba wai zamanin ne kawai, wannan zamanin ne kawai zo da wannan tsarin ba. Duba littafin Bukhari, duba littafin Muslim, duba Shifa, ka samu hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa rubuta takarda zuwa wani sarki. Sahabatu waɗannan almajiransa abokan zamansa suka ce, ya Rasulullahi, ai sarakuna ba sa karanta takarda sai sun ga hatimin wanda ya turo musu da takardar. Duk takardar da ta shiga fadar sarki, kowane sarki ne, idan babu hatimi na wanda ya rubuta takardar watsi yake da ita, ba za a karanta ta ba. Ai hadisi ma cewa ya ce dalilin da ya samu aiki ya yi zobe kenan, ya yi ƙawanya a hannunsa, tana zaman zobe kuma tana zaman hatiminsa. In an yi takarda ita ce za a cire, a dangwalo ta wada a buga a matsayin hatiminsa, sannan kuma ita yana hannunsa a matsayin zobanya. Tun shekaru dubbai kenan. To saboda haka akwai bukatar wajabcin a ce ba karazi ba a sabul kafi take zaune ba, babu nisami. Kaga ai malam ba shi da wani spokesperson da shi, sannan bai da magatakardar shi nashi personally. Ita kafin the same ba ta da spokesperson wanda za a ce shi kaɗai ne in an ji magana da ta shafi kafi, shi kaɗai ne yake da hurumin ya yi wannan magana, kuma duniya in ta ji ta tabbatar tsarkakakkiyar magana ce da aka yanke daga ashabul kafi. Girman cibiyar ya kai haka, wacce Allah ya gina wa Malam Jabbar. Girman da Allah ya gina shi ya kai haka, to amma sai zama kawai ana zaune kara zube, bai da spokesperson. Asalin haka ake ta tafiya kara zube. To shi ne ya kawo ake ta samun mushkiloli yau da gobe, takarda ta fito a dinga kace na ci. Me yasa? Saboda tana tafiya ne bisa babu tsari. Yanzu kamar ita wannan takarda da na yi faɗa, da ce da za ka tambaya mutanen ciki da waje waye ya fito da wannan takarda, ka samu ba ka da amsa. Amma ga inda nizami dole za ka samu wanda ya fitar da takardar, sannan kar ya fita daga cikin kwakwalanku cewa aka yi wannan takarda official takarda ce wacce aka mika wa hukumar shari'a ta ƙasa, wanda za ga tsari ba yadda za a yi wannan takarda kuma ta zaga duniya, ba zai yi ba, saboda wani sirri ne tsakanin wanda yake da korafi da hukumar da take sauraron korafin. Tunda yi duniya duka ba malam kadai ne yake tsara ba, to ka samu waɗanda suke tsaron nan suna rubutawa ko EFCC irin wannan takarda, idan gallasu da EFCC ne, ko ICPC in gallasu da ICPC ne, ko kuma ita hukumar shari'a ne idan gallasu da hukumar shari'a ce. Amma ba ka jin mutum ya ce ya taba ganin irin wannan takarda, kuma ana samun waɗannan musanyen takardu tsakanin waɗanda suke irin wurin da malam yake da kuma wasu hukumomi. To ya kai tasa kawai ta fito. To shi ne nake faɗa,
sai bango ya tsage sannan kadangare ke samun shiga. Asalin ita cibiyar ta malam ba ta da nizami. Da nizami koyaushe takarda ta fita an san daga hannun wanda in ta fita to malam ne